ido ka gyara halinka dan ido. Assalamu alaikum. Ba kwa ne gida? Kai, Saratu! Saratu! Saratu ke? Saratu! Ina da aka sai ka ci ba mutane gida, ina ta kira mako. Saratu! Wannan irin abu ne ina kira sai ka ce ba mutane a gida. Ni gida na ba kwane? Kana ta ihun kira na sai ka ce kaman bana nan? Ina ta kira sai ka ce bana nan. Ni na ji. Ki kawo mu. Na ji. Duba. Kada ki kawo mu sai. Ba ni zai. A haɗa da hadda drinks. Ki kawo mu ba ni ce kuma ne. Ba tarbiya ta yi ƙarshe ba, shi ma ta mulki a zai ke iya kan ka aje ne ina da abin yi. Saratu. Amma akwai karancin ta ido kuma ba tarbiyya har ma kina da abin yi fiye da ki sana gaba kina kallon yana zama nan ne shi sa kullum nake cewa akwai karancin tarbiyya akwai kuma karancin ta ido da Allah sa akwai ta ido za ki da yin Haka ta zai ta ce kawai da rashin tarbiyya. Saratu, da kike yi ne an kasa gane kawai kina kasa Ko kuma na kasa gane gaban ka da bayan ka. ni zan yi magani har kuma samun zuwa in hance ya ci gaba Ya ne gidan ruwa kana ina ne? Na je taba wani harka ne. Amma dai da wani abu ne. To maza ka je ka kwashe mana kayan mu domin akwai matsala. Yan boyi sun kai mana hari ka kwashe kayan mu ka kai gidan jarfa. Ko ga jarfa kuma? Amma ba ka san jarfa kuma akwai wani tsohon gaba tsakanin mu da shi ba. Gidan ruwa me yasa kake sanya da kanka ne?
to ka koyi tafiyan maciji a sannu zaka zama zaki. Oga shi yasa ko da yaushe nake amfani da tunaninka amma ba wani matsala. Gidan ruwa ka yi amfani da idon ka ɗaya don kaucewa masu ido biyu wajen kwashe mana kayanmu. Kar ka damu oga, malam shi ya san halin malam. Kaman haka nake so don ka san tafiyan. Oga idan rawa ya canza. Yawwa sai kida ya canja ba? Haka ne tafiyan. To oga ya haɗa ni da aiki, bari yi baka in je kwata. Na yi sallah ina addu'a Rafa na kare wahala ka wadata ni lafiya da dala ni ma na dan sha Za ka shiga ne babu sallama babu kuma na shiga mutane wajen alajin nan. To ni ina ruwa na alajin ne ya je na wajen karin bar kowa ya shiga ya ce ma. Alajin ya san da zuwa na idan kuma baka da ba zan kira da zuwa waya. To ya san da zuwan ka ne? Ya san da zuwa na. Malam kawai ka fita. Alajin bai san da zuwa. Bari kira shi a waya. Ya san da zuwan ka ne? Idan bai san da zuwa na ai ba zan zo gidan bai. Amma fa alajin ba idan har akwai wanda zai zo ba zai sanar da ni ba. Ai wannan ba lalle sai ka san kana da shi ne. To ba komai dai inda yayi tsami ma ji ka tafi ka wuce. Jagala kuma na taimaki wanda ya wahala rashin me I just wanna get the cheddar Dan ido, dan ido, dan ido. Aisha, Aisha, Aisha ta sankiya kama zuciyata. Tushen farin ciki ce amma in kayi dace tun da kiyayya ta zama guba ce soyayya waraka ce rigakafi na yi tintini na samu magani a masu jinya ku fitar da ni akwai mai kula da ni kun ga ta nan tana da alkunya abin ta nan ta iya soyayya ta kai mata kagaya a gurina. Aisha ta kin fita daban da in mata ke ce gaban sikin rata in babu ke a kai ni makabarta ba zan iya aure da kowa ba kullum ta rairaya in an ka bani ke ban so ki sha wuya zan yi kula da ke abinda kika so zan yi miki shi wanda baki so zan bar shi ba zan sa ki kokawa Aisha ba zan baki haushi ba zaki ga gata Aisha ta Aisha sarauniyar mata akwai ta da kyan kallo tauraruwa in ta bullo diyar fulani yar fillo ko ganta kyakkyawa san kowa mai ladabi ga kowa bata da damuwa bata rena kowa yan mata ko kauce wannan ta daban ce kwalliyar ta daban ce tafiyar ta daban ce kar ta sani na zauce Aisha ce ni da fada kin fi su ke ce gatan su Aisha dawi su na baki suna sarauniyar mata ku danna mana subscribing kana ku danna mana alamar ƙararrawa a tashar mu ta M442 TV.
Dan ido, dan ido, dan ido. Wane ne? Salamu alaikum. Aminu alaikum salam. Oh, Salamu alaikum. Kamal. Kamal. Barka dai. Barka. Ina yini? A gida. A kada da zauna. A gida Alhaji. Ai kai nake jira tun da su. Tun da na zo ma ina waje mai gadin ne hana ni shiga. Me gadi ko? Wallahi sai yanzu na samu na shiga. Shiga. To, me gadi kuma? Wallahi. Haka ba. Kamal, ka sa mu da sa da kira ka? A sai ka faɗa. Saboda zancen da muka yi ni da kai akan yarinya na ce to bari in kira ka in yi so a yi wa takardanci. Ha, a magana ga hakan ba zai ka damu ba, kar Hajiya babba ta ji wannan magana ba. Kamar kenan to ita kanta Hajiya babba ai ni ne kawo ta gida. Wannan To gaskiya. wannan ma ita zan kawo. Haka ne. Saboda ka ba wannan To shi ya kamata mu san ta inda za a shiga da inda za a fita don mi wa takardanci. wannan gaskiya. Ba komai kawai. Ba da. Ba komai ni ne na ce. Wata kenan kai da kake kawo masa maganar yan mata a cikin gidan nan ko? Ka fita, ka tashi ka fita. Saratu ni na ce shi ke kanki ni na kawo ki gidan nan wacce za ta kawo za ta zo da ɗin Ka tashi ka fita. Alhaji. Saratu. Allah ya kare arziki. kar ki Fita na manta, ce. ni mijin mata hudu ne zan iya tara ku kamar demo miki in zuba a ɗakin nan Allah ya kawo ta kafan da ya kawo ta kafan da zai fitar da ita a cikin gidan kai da kanka ma baka samu wurin zama ba balle ma ita. za ki ta kafar da ta shigo da ke ita za ta fita ki Insha Allah Allah ya dawo da ita. ni da za ki wa ɗiban albarka za ki gani tsakanin ni da ke aikin banza aikin wani ni za a bari bishe sani